Yadda gwamnan Katsina ya tsira daga hatsarin mota. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda, wanda kuma shine shugaban kungiyar gwamnonin Arewa maso yamma, ya tsira daga wani hatsarin mota da ya afku da yammacin Lahadi akan hanyar Daura zuwa Katsina yayin da yake gudanar da aiki. Mai magana da yawun gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ya tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai. Ya ce gwamnan na cikin ƙoshin lafiya kuma bai samu mummunan raunuka ba. Sanarwar ta ce, muna farin ciki tabbatar da cewa gwamnan yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana cikin yanayi mai kyau ba tare da wani mummunan rauni ba. Muhammad ya ƙara da cewa gwamnan Radda yana cikin farin ciki, yana gode wa Allah maɗaukaki bisa kariya da ya samu, tare da gode wa al'ummar Katsina da masu fatan alheri bisa addu'o'i da damuwa da suka nuna. Majiyoyi da suka san da lamarin sun shaida wa Salesbes cewa an gaggauta kai gwamnan zuwa asibitin tarayya da ke Daura domin yin binciken lafiyarsa a matsayin matakin kariya. Sai dai har yanzu babu cikakken bayani game da musabbabin hatsarin ko yawan mutanen da suka tsinci kansu cikin lamarin. Gwamnan ya ci gaba da hutu a ƙarƙashin kulawar likitoci. Allah ya ƙara masa lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Zulaihat Aliyu.